ɗauka baitukan suna da sauri. Sai dai mai nazari yake rufin asiri. Mai lissafi shi yake iya wa gwari. Mai cancanta shi da kashi baya gori. Malam Sani Aminu faɗa su ji. Malam Sani Aminu ɗan gamau, ciyaman mun yaba da kai ɗan baiwa ga baitukan kanan, mai maka hasada ya je. Malam Sani Aminu ɗan gamau, ciyaman mun yaba da kai ɗan baiwa ga baitukan kanan, mai maka hasada ya je. Malam Sani Aminu ɗan gamau, ciyaman mun yaba da kai ɗan baiwa ga baitukan kanan, mai maka hasada ya je. Sunan Allah ne nake faɗi in zan fara alwala, ba na hazaƙa ya Ubangiji baitun mafi kula. Malam Sani Aminu ɗan gamau, mai sanya mu walwala, hanyoyin koyi da annabi malam su yake kula. An yi ciyamomi mafi yawa amma ban ga guda irinsa ba. Malam Sani Aminu ɗan gamau, ciyaman mun yaba da kai ɗan baiwa ga baitukan kanan, mai maka hasada ya je. ciyaman barka da safiya, yau ga baiti na shigo da shi, na san za ka yi min farin iso don nema in tabbatar da shi. A jagorancin malam mutan kusa da kwalallai mun yaba da shi, BSK ne dan mutan kafar da wannan sunan an sanai da shi. Ciyaman kai mini lamuni kawai ka ce baitin nan yayi ma'abe. Malam Sani Aminu ɗan gamau, ciyaman mun yaba da kai ɗan baiwa ga baitukan kanan, mai maka hasada ya je. Shi littafi an haɗa shi ne don a rubuta ilimi, shi kuma malam ya ƙware wajen son inganta ilimi. Jajirtacce ɗan gwagwarmaya mai magana da ilimi, ta yaya ga hanyar matabbata sana bi hanyar masu zulumi. Ja muka kai mu kawai muna tafi, malam mun yaba da kai. Malam Sani Aminu ɗan gamau, ciyaman mun yaba da kai ɗan baiwa ga baitukan kanan, mai maka hasada ya je. ciyaman mai aiki da gaskiya, wannan ka'idarsa ce, ba na san in yawaita magana, za ku gani aikace. Kusa da muna yi wa rabbu godiya wanda ya ba mu gani a tsaftace. Ciyaman mu mun sallama maka, kusa da ciki da wajen ta takace, asken rana mai yawan fita oyayye ya zamo na zahiri. Malam Sani Aminu ɗan gamau, ciyaman mun yaba da kai ɗan baiwa ga baitukan kanan, mai maka hasada ya je. Yayin magana cikin fushi, mai san al'ummarsa ne, ba mu babu shiga bakin ciki, inda kowa ma irinsa ne. Bai daga kai ko nuna wariya, ya ɗaukowa ɗan uwansa ne. Gashi da saukin yin mu'amala, wannan shaidar al'ummarsa ne, sanya matasa su farin ciki, lallai malam ka kware anan. Malam Sani Aminu ɗan gamau, ciyaman mun yaba da kai ɗan baiwa ga baitukan kanan, mai maka hasada ya je. Mai tarin mabiya babu tsokaci, na san ka san yana da tabbaci. Sani Aminu ɗan gamau, ciyaman ba shi da halin makitaci. Jagoran mu muna alfahar da kai, Sani Aminu ɗan gamau, mai kishin mu ina wani irin ya kai. kusa da ana ta yawan tutiya da kai. Sani Aminu ɗan gamau, matasa na cewa sun yaba da kai, wanda ya ce bai ya shiga uku. Sani Aminu ɗan gamau, bai iya yin maganar ko mutum uku. a lallai BSK na gaya muku. Sani Aminu ɗan gamau, malam na so yayi mana abubuwa, bayan can ma yayi mana abubuwa. Sani Aminu ɗan gamau, ga wata dama nan ma tana zuwa. Tutu sabon malam zai daɗa zuwa. Sani Aminu ɗan gamau, ciyaman APC mai abubuwa. KSD mun gode ma da yawa. Sani Aminu ɗan gamau, warakar Allah mai gida kake.
haske mai haske mahasada jirgi ba sai an daga ka ba mai zamani ya wuce gaba mai laya kuma ya tsaya zuba tafin hannu bai rike ruwa sanan zabo baya guguwa malan sana Aminu dan gamau malan sana Aminu dan gamau malan sana Aminu dan gamau ciyaman mun yaba da kai dan baiwa ga baitukan kanan mai maka hasada ya je malan sana Aminu dan gamau ciyaman mun yaba da kai dan baiwa ga baitukan kanan mai maka hasada ya je 08089829278